Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa wannan shiri. Idan ba ku manta ba, a shiri da ya gabata na tsaya a daidai gaba inda nake so in ainihin nuna muku yanda nake yin ainihin zane-zanen. To a wannan shiri insha Allahu abinda nake so in nuna mana kenan da me nake amfani da shi wurin zane-zane, sannan kuma yama nake yin zane-zanen da dai sauransu. Ku kasance tare da ni. To da farko dai idan mutum zai yi zane ba wai sai ya yi tunanin samun wasu abubuwa manya-manya kafin ya yi zane ba. Shi zane dai ko a ƙasa kake so ka yi zane, za ka yi zane. Za ka iya zane a jikin bango, za ka iya zane a jikin blackboard, za ka kuma iya zane a akan ainihin takarda ko cikin littafi. To da farko mu da muka fara koyon zane kaman kowa dai za ga mutum zai zane, zai rubutu a ƙasa, zai zane a bango da dai sauransu. Muka zo muna zane cikin drawing book da dai sauransu. To ina ganin duk wanda yake so ya koyi ainihin zanen barkwanci, to yana da kyau ya fara da koyan ainihin shi zanen. Kuma so da yawa mutane sukan zo su tambaye ni da me nake wani application nake amfani da shi kafin in yi ko nake amfani da shi wurin yin zanen barkwanci. To maganan gaskiya shine ba wai magana application ko computer da kake amfani da shi bane. Kowane application za a baka ko kowane irin computer za a baka, idan dai baka iya wannan zanen ba to ba wani abin da za ka iya yi. Saboda haka dole ne akalla mutum idan zai yi zane ya koyi yanda ake yin zanen. Da farko dai in muna zane mukan fara da abin da ake kira sketch. Shi sketch dai za ka ga zane ne ake yin shi a gurguje, wanda zai fito da ainihin abin da ake nema. To amma ba za a tsaya a tsawwala ba a taɓata lokaci a kai. Sai bayan an gama yin sketch, sannan za a zo a bi layin da aka zazzana, sannan a fito da ainihin mai kyau din da ake bi. To abubuwan da dai yanzu kuke gani, kamar yadda kuke gani nan, pencil kawai nake amfani da shi, sai kuma cleaner, sai wannan shi ainihin biro din. To ko da wayannan abubuwan za ka iya yin zanen barkwanci. Muhimmin abin da ake so shine na ɗaya dai dole a ce ka iya zanen, sannan na biyu bacin ka iya zanen ya kasance cewa za ka iya ainihin nuna wani abu game da shi wannan zanen da kake yi, wato ya kasance zane ne mai ma'ana. To idan kana da zane mai ma'ana wanda ke ainihin ba da wani saƙo ko wani abun nan, to daga nan ne za ka iya kasancewa wanda yake zai iya yin wato kenan a ce zanen barkwanci. Saboda haka duk wani zane da kuke gani ina yi ba wai ko kwamfuta ne zai min wannan zanen ba ko wani abu. Da shike wasunku za ku ga ina zane a cikin kwamfuta, sai ku ɗauka ko watakila da kwamfutan ne ko kwamfutan ne ke min zanen. Ko a kwamfutan nake zane, to a nan ma zanen nake yi. Saboda haka kowane irin kwamfuta ma za a baka, in dai baka iya zanen ba to baka iya zanen ba. Akwai mutanen da suka zo koyan ainihin zanen barkwanci a wurina, to irin abubuwan da nake fara koya musu kenan, ya kasance cewa sun iya wayannan zane-zanen. So kaga yanzu kamar misali wannan, idan na zana wannan zan iya zuwa in dauki kaman pen haka. Pen din nan ya kamata in da so samu ne a samu kaman baki haka, za ka iya amfani da shi. So kamar yadda kuke gani, duk da dai wannan blue nake amfani da shi, amma za ka iya samun kaman baki haka nan, din zai fi fitowa sosai. Idan kun lura ban goge ainihin pencil ɗin da na fara zanen da shi ba, to wannan zan goge bayan na gama ainihin bi
da pen. A lokacin da na fara zanen barkwanci ina ganin shekara kaman kusan 20 da suka wuce kenan da na dai fara zane a gidan jarida haka. Nakan yi zane kaman haka, in zana a kan takarda, sannan in samu kaman ko pencil color ko watercolor sai in coloring da shi, sannan bayan na gama sai in ba su a ainihin gidan jaridan da nake aiki, su kuma daga nan sai su yi scanning. Idan suka yi scanning wannan zanen to sai a yi amfani da shi a ɗaura a ainihin jarida. To a da a hakan nake zane. To amma samuwan ci gaba ko ci gaba na ainihin kimiyya da fasaha haka ya samu mana da wasu hanyoyi na yin abin. So kaga na yi zane da pencil, sannan na zo na bi da biro haka. Yana da kyau in ka samu biro za ka yi amfani da biro ko ka yi amfani da pen. So bayan na gama kuma zan iya zuwa sai in goge ainihin pencil ɗin da na yi amfani da shi. Wannan sketch ɗin da na yi na farko na yi shi, so kaga an samu very clean abin nan. To daga nan wurin kuma za mu iya ainihin scanning ko in zanenka yana da kala ne, in kana so za ka iya shafa mai kala ko ka shafa mai watercolor haka ko wani abin na haka nan. Wannan kenan a takaice.